ɗaura aure da masoya da san sakura ka tambari na ɗan busha ranar biki na kuna doka ɗaura auren soyayya auren su Faisal da Safura muna taya kuma ranar aure. An ɗaura auren soyayya auren su Faisal da Safura muna taya ku da murnar aure. Ka tambari na ɗan busha zanayo a bikinku auren ku yau Allah ya yi muna taya ku murnar aure auren ku an yi zaman ku za ku yi na aure cikin gidan ku za ku tare zaman limana ku yi a aure zama na aure daraja ce faɗa ta Allah ango amarya cire kasala ku kare himma zama na aure. An ɗaura auren soyayya auren su Faisal da Safura muna taya ku da murnar aure. Da sassafura sannun ku kare girman ku abin ku ga min zo a bikin ku kana ta murna domin ku mai san ziga wai a zaman ku kan so ku toshe kunnan ku kar ku yarda ku ba shi dama domin aure yana da girma. An ɗaura auren soyayya auren su Faisal da Safura muna taya ku da murnar aure. Domin ku mun taru magarana ku rike tukin ku amana kar ku yarda mu ci kurana ku rike junan ku ba iyana miyagun ku ta fanuna auren ku yau gashi an faɗaura Allahu shine wanda ya tsara watan mu shine ku kara lura kun kara girma kun zarta tsara kun samu dama ku kara zuma na aure babu sanya.